Ga jerin jihohi 10 da suka fi arziki a arewacin Najeriya. A lamba na 10 muna da jihar Sokoto. Sokoto tana da ƙarfin noma, tana samar da amfanin gona sosai ba kaɗan ba. A lamba na 9 muna da jihar Zamfara. Jihar Zamfara tana da arzikin ma'adanai da kuma noma. A lamba na 8 muna da jihar Jigawa. Tattalin arzikin Jigawa yana dogaro da noma, musamman noman hatsi, kiwon dabbobi da kuma auduga. Kana a lamba na 7 muna da jihar Benue. Benue tana da albarkatun gona masu yawa. A lamba na 6 muna da jihar Neja. Neja tana da albarkatun ƙasa. Hakan nan noma yana taka muhimmiyar rawa a tattalin arzikin jihar. A lamba na 5 muna da jihar Filato. Jihar Filato tana da albarkatun ma'adanai kuma da noma. A lamba na 4 muna da jihar Bauchi. Bauchi tana da albarkatun ƙasa masu yawa ba kaɗan ba, haka zalika kuma da kiwon dabbobi. A lamba na 3 muna da jihar Kaduna. Tare da haɗin kai na noma, masana'antu, Kaduna tana da ƙarfin tattalin arziki a arewacin Najeriya. A lamba na 2 muna da jihar Katsina. Katsina tana da arzikin gona, musamman auduga, masara da kuma gyaɗa. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da jihar Kano. Kano ita ce jiha mafi arziki a arewacin Najeriya. Tana da tasiri sosai a fannin kasuwanci, noma da masana'antu.